Masu saurare assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta talata za a ji cewa jami'an Rasha sun ce Ukraine ta sake kai wani babban hari cikin dare inda ta harba sama da jirage marasa matuƙa 600 zuwa cikin Moscow. Hukumar zaben Zambia ta sanar da cewa shugaba Hichilema shine ya yi nasara a zaben shugaban ƙasa karo na biyu. A Najeriya duk da karfin halin da manyan jam'iyyun hamayya biyu na kasar ADC da NDC ke nuna a kan babban zaben kasar mai zuwa, sakamakon da suka samu a na zaben gwamnan jihar Osun ya sa ana nuna tababa a kansu. Ɗayan biyu ko dai su ADC da NDC sun ƙi sakin jiki su yi kamfen sosai saboda suna ganin ba za su zo a na ɗaya ba, ko kuma sun fahimci cewa ko me suka yi ba shi da amfani a jihar. A jamhuriyar Nijar hukumomin sufuri sun ƙara tsaurara matakan tsaro ga kamfanonin da ke jigilar fasinjoji tsakanin birane da kuma zuwa ƙasashen waje. Direbobi wasu sai sun yi shaye-shaye suke ɗaukan babban mota a ce a kama doguwar hanya, ko a ƙi barci kuma a ce a sha ƙwaya wanda zata hana barci, shi kuma ai rai gore ne. Akwai ɓarawon barci da yake shan mata mutum kana tsakar tahiya kawai sai an je a cikin rami. To za a ji waɗannan rahotannin da ma wasu a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare assalamu alaikum barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi na ranar talata wanda a cikinsa za a ji cewa jami'an Rasha sun ce Ukraine ta sake kaiwa babban birnin hari cikin dare inda ta harba sama da jirage marasa matuƙa 600 zuwa yankin na Moscow. Hukumar zaben Zambia ta sanar da cewa shugaba Hichilema shine ya nasara a zaben shugaban kasar karo na biyu. A Najeriya bayan da kasar ta kasa samun gurbin zuwa gasar cin kofin kwallon kafa ta mata ta duniya, hukumar kwallon kafar kasar ta sallami kociyar tawagar wato 'yan wasan kasar mata Justin Madugu da mukarrabansa. fiye da shekara 30 ba taɓa samun kuma baya akan Super Falcons ba irin wannan lokaci. Ya ja mana abun kunya, ya ja mana kuma baya a harkar Super Falcons. Shine karo na farko Super Falcons ba ta je kofin duniya ba. Wannan salama da aka masa ta yi akan gaba, ta yi kuma daidai. To muna tafa da wasu rahotanni kuma a shirin wanda ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro Haruna Ibrahim Kakangi ne ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar kotu a kasar Siriya ta yanke wa ɗan'uwan tsohon shugaban kasar Bashar al-Assad hukuncin kisa bayan samun shi da laifukan take haƙƙin bil'adama. Za a fara wata shari'a mai matukar jan hankali a Amurka kan zargin da ake wa kamfanin Meta da ta'azzara matsalar kwakwalwa tsakanin yara. A Najeriya kuwa kungiyar malaman jami'o'i ta kasar reshen jami'ar jihar Kaduna ta koka kan halin da ta ce jami'ar ta shiga saboda barin aiki da malamai ke yi, inda yanzu jami'ar ta rasa malamanta 200. Malaman jihar Kaduna sun kasance ɗaya daga cikin wanda aka fi karancin biya a Najeriya. Malamai da yawa ma ba sa iya sa mai, ba ma mota ba mashin, ba sa iya sa mai, ba sa iya zuwa makaranta sai ta kama. To har wa yau a Najeriya hukumomin kasar sun ce hauhawar farashi ta sauko. Ko me hakan ke nufi? Wannan yin akan sa rai kenan nan gaba kaɗan na Allah farashin zai yi ƙasa. Za mu ga cewa a kasuwanni ba wai farashi bane ya sauko, amma tare da hakan idan muka yi lissafi da yadda farashin ya ɗaga a watannin baya sai mu ga cewa ya ɗara na wannan watan da ya gabata. To za mu kuma leƙa jamhuriyar Nijar kan batun tsaro, amma kafin nan zan haɗa ku da Zulaiha Abubakar wadda za ta karanto mana labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da dare a cikin shirinmu na karfe 8 da rabi agogon Najeriya da Nijar, wato 7 da rabi kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Ukraine ta ce tagwayen hare-haren Rasha sun hallaka mutum 10 da jikkata wasu da dama a yankin Fashine. Wata kotu a Siriya ta yanke wa ɗan'uwan tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad hukuncin kisa. A Najeriya kuwa gwamnatin jihar Kano ta haramta yi wa marasa lafiya ƙarin ruwa da jini a kemis saboda haɗarin hakan ga al'umma. Da yawa za ku ga kemis suna ƙara ruwa kuma abin a yanda doka ta ce ba haka ta ce a yi ba. Gaskiya girma ta tsananta saboda za ka ga da yawa wasu kemis ma za ka ga ba su da cancantar abubuwan da ya shafi harkar kemis. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Gwamnatin jihar Kaduna kuwa ta musanta ikirarin ƙungiyar malaman jami'a ta ASU na cewa ɗaruruwan malamai sun bar aiki saboda rashin kyautata musu. Wannan magana ba gaskiya ba ne, kanzan kurege ne bai da tushe balle makama. Bisa ƙididdiga da mahukuntan wannan jami'a suka yi, babu ma'aikata da suka bar aiki har iya wannan adadi da suka bada. So akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar Kibiya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu sauraro Assalamu alaikum, Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A jin rahotannin da muka muku tanadi a wannan lokacin za ku ji cewa a Najeriya an gudanar da zaben ƙananan hukumomi a jihar Bauchi bayan shafe shekaru 6. Za mu ji abin da masana ke cewa akan zaben. A yanzu kuwa hankulan kasashen Afirka ne ya koma kan mashigin Hormuz da ake takaddama a kai. Za mu ji ko akwai wani abu da kasashen na Afirka za su iya yi. Ana ci gaba da aza'ayar tambaya kan abin da shugaba Yoweri Museveni na Uganda zai samu bayan da ya amince da tura dakarunsa zuwa Gaza. A Mali kuwa 'yan gudun hijira ne suke cikin wani hali yayin da fada a tsakanin dakarun gwamnati da mayakan jinin ke tilasta musu kauracewa daga yankin Kidal. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo bayan na gabatar da labaran duniya. DW labarun duniya. Ukraine ta harba ɗaruruwan jirage marasa matuƙa zuwa Moscow. Shugaban Zambia Hichilema ya lashe zaben ƙasar a karo na biyu. Masu fashin teku sun kama wani jirgi a tekun Somalia. DW shirye-shiryen sashin Hausa. To jama'a masu mu barkamu da wannan lokaci cikin shirinmu na zango na biyu na watsa shirye-shirye daga nan sashin Hausa na DW. Muntaka yi wani yake muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus, muna fatan ana lafiya. To a cikin shirin za mu dubi siyasar Najeriya inda yayin da ake dabda fara yakin neman zaben shugaban ƙasa a hukumance. Alamu ke nuna yadda kasar ke kokarin kaucewa batun addini da kabilanci a harkokin siyasar, matakin da tuni ma wasu malaman addinai suka yi na'am da shi. Wannan doka mun goye bayan shi, amma bari dokan ta fara da 'yan siyasa da kansu. Mu malamai kamata mu yi la'akari, mu taya kasan nan ta dawo tarbiyya na mai kyau. Kada mu yarda a lokacin siyasa a rika kawo mana addini a raba mu, bayan an gama kuma a ji a saci kudi mu ba mu da bakin da za mu yi zutta mu fada. To za a je mu da ƙarin bayani akan wannan batun, idan kuma muka je Nijar za mu kawo muku wani ƙoƙari da ake wajen nusar da al'umma musamman shugabanni wajen ƙarfafa haɗin kan jama'a da ma zaman lumana. Waɗannan da ƙarin wasu batutuwan za su zo muku, amma yanzu zan miƙa ku ga Abdulrahman Hassan da zai kawo mana labaran duniya. DW labarun duniya. Wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 24 a cikin daren jiya Litinin zuwa yau Talata a jihar Filato da ke a tsakiyar tarayyar Najeriya. Wani alƙalin kotun koli a Pakistan, Shahid Wahid,
ya ba da umarnin a mayar da tsohon firaministan da ake tsare da shi a gidan yare wato Imran Khan zuwa asibiti. Siriya ta zargi Isra'ila da kai hari kan wani filin jirgin sama a lardin Idlib da ke arewa maso yammacin ƙasar. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu mu barkamu da wannan maraice cikin shirinmu na karfe 7 agogon Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. Wato 6 kenan agogon kasashen Ghana da Senegal da kuma na kasar Saliyo. Matuƙa hiwa ke muku sallama daga nan birnin Bon na tarayyar Jamus tare da fatan an wuni lafiya. To a cikin harkokin wannan yammacin za mu je Najeriya inda a yau 'yan takarar shugabancin kasar da na 'yan majalisun dokoki na tarayya suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyin alkawuran za su gudanar da yakin neman zaɓe ba tare da wani tashina ba. To sai dai wasu daga cikin waɗanda suka halarci taron sun ce ba batun sanya hannu ba ne duk da cewa suna yabawa tsarin. Su dai waɗannan masu kokari su kira mu su ce kowa ya sa hannu ya yi alkawari za a bi ka'idoji ba za a fasa kai ba za a yi fada ba za a tsine ba suna yakan kokarinsu kuma muna yaba musu. Amma sauran manyan shugabanni na jam'iyya wanda sun riga sun saba sai da karfi ake kwata suna nan. To wannan batun shine babban labarinmu a wannan malace, za kuma mu je Nijar domin kawo muku wani batu da ya danganci zaman lafiya da ke buƙatar hannu da yawa. Waɗannan da ƙarin wasu batutuwan za su zo muku, amma yanzu ga Abdulrahman Hassan da labarai. DW Labarun Duniya. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta zargi Iran da harba makamai masu linzami guda biyu zuwa yankinta. A jajibirin da ake fara yakin neman zaɓe na shugaban ƙasa na 2027 a Najeriya. A yau da misalin karfe 12 na dare wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 24 a jihar Filato. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan UNAMA ta ce akalla yara 42 ne suka samu rauni bayan da wasu abubuwa suka fashe a cikin wata makaranta a birnin Kabul. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkamu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya na tashin suka game da gaza magance matsalar da ta janyo mummunar ambaliya a birnin tarayya Abuja. Masana sun soki shugabannin kudancin Afirka kan gazawa wajen samar da mafita kan 'yanci rani a taron kungiyar SADC. Wa'adin yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Amurka da Iran ya kawo ƙarshe ba tare da nasarar kawo ƙarshen yakin da suke gwabzawa ba. Madalla yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro barkamu da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu raguwar hauhawar farashin kayayyaki duk da korafin tsadar rayuwa daga 'yan kasar. Hukumar zaɓe ta ƙasar Zambia ta ayyana shugaba mai ci Hakainde Hichilema a matsayin wanda ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar karo na biyu. An gaza cimma matsaya a tattaunawar Masar tsakanin Amurka da wakilan Isra'ila da kuma Hamas. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji.
Wani sabon harin 'yan bindiga ya kashe akalla mutane 24 tare da jikkata da dama a jihar Filato da ke Najeriya kwanaki bayan kisan mutane 28 a Sokoto. Mahukunta a Ghana sun tsare wani ɗan Najeriya da aka zarga da shirin fashin bankuna. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya buƙaci haɗin kan ƙasashen yankin bayan fuskantar tsangwama kan tsananin ƙyamar baƙi. Wani harin Isra'ila a Siriya ya lalata wani sansanin soji mai muhimmanci a iyakar Iraki. Muna ɗauke da labarin wasanni da kuma tattalin arziki. Ga labaran kamar yadda muka same su. Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin ke muku marhabin dalale cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Da fari kamar kullum akwai labaran duniya, kafin kuma daga bisani a saurari ragowar shirye-shiryenmu na yau da kullum. Amma yanzu a fara shan muhimman kanin labaran tukuna. A cikin shirin za a ji cewa yawan man fetur da iskar gas da Sin ke samarwa zai kai tan miliyan 440 ya zuwa shekara ta 2030. An gudanar da taro na musamman kan fitar da kaya zuwa Sin a ƙasar Masar. Za kuma a ji cewa Hakainde Hichilema ya lashe zaɓen shugaban Zambia a wa'adi na biyu. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.